sojoji na kira ga abuto ni maganin barayin kaga abuto mai maganin barayin kaga abuto mai maganin barasa kaga matan general kai kadiba matan general ina ya ba miki kadiba matan general ina ya ba sai mu wallahi general matan general godiya nake matan general matan general na yaba ina gani dubu kauna mai maganin barayi dubu kauna mai maganin barayi yadda kike mamu ba dan kiɗi da waka ba dan general ya kai ni cikin ƙasan nan yadda take mana ba dan kiɗi da waka ba dan general ya kai ni cikin ƙasar na maman abu wace shawara kike in za ki ji tawa mi ko mu yar jaka in za ki biye mana mi ko mu kai magana in za ki biye ma kai in za ki biye mana mi ko mu yar jaka sannan wani garba abu ina ya ba muke matal general ya akai ne matar jannalar maganin ɓarayi matar jannalar maganin ɓarayi zainab abu ko bakin lafiya girgiza dan ta baka mai yawa karausa ya mata ni dai ta baka dun karausa ya mata ni dai ta baka bandar da rawar kudin kinan ni yana maki da rawar kudin kinan ni matar janaral ga ta nan akan matar janaral ne ina yaba sai ma matar janaral ina faɗi da yama matar janaral dubu da yama matar janaral